kyamma sauraron. Na san muku da cewa ban labarin balaga Kairat kashi na biyu. Anwar ya matso kusa da ita, a yadda yake zikirtukan su biyu, babu mai kaya a cikin su yace mata. Kairat, yanzu me yafi burge ki a rayuwar cin dore? Tai murmushi ta kalli fuskar ta tace, in ga buran namiji ta miƙe tsaye gadan-gadan. Ni kuma ina rike da ita a hannuna ina wasa da ita. Ko kuma na gwale wa namiji dore na yana shamin shi. Yana shamin ruwan dure ta kalli burarsa ta ganta wata makeke ta ce wai dama haka burarka take Anwar yayi dariya ya kamo sai kwantar da ita akan cinyarsa ita kuma ta kama burarsa tana dainawa tana wasa da kan burarsa shi ko Anwar wani shegen da'in ne yake shigar shi har ya fara shiga wata sabuwar duniyar ta ce ya kai shiru yace au wallahi baby kin rikita ni da yawa ne idan kika taba burana wani irin dadi nake ji sai dai kiji wani abu a cikin burana yana zinjil abin dadi ne da shi tai murmushi tace Anwar gaskiya rayuwa da kai akwai dadi baka bani amsa ta ba ban taba tunanin burarka za ta shiga durina ba ki cikin kanta a hannun kifa yar karama da ita kice ba za ta shiga durinki ba ba burar da ta shiga duri ai tace ka san ni ban taba ganin burar babba ba sai dai ta yara yanzu ni fa durina kaikai yake min tashi kace ni Anwar ya dago kanta ya fara kisininta yana jutsar bakinta ita ma jutsar nasa take su an kame juna kamar ba za su saki juna ba Anwar ya fara bin jikinta yana shafa ya ce wallahi Kairat kina da dadi ke ban san wace irin mace bace komai naki daban ne ban taba cin macen da ta kai ki dadi ba ita ma ta bisa san jikinsa tana shafawa ta kama nonansa guda tana mulmula ta ce tabbas gane mutum na farko da gajiyar da ni dadin da ban taba ji ba ina ma san kasance tare da kai kullum Anwar ya kai hannunsa kan nonanta yana matsawa ya shagwabe ya ce Kairat zan sha nono ta banka ragedi ta ce wayyo nono na ai naka ne ba ni bakin ka in sa maka ka tsotsa ya kamo kamar karamin yaro ta sa masa a baki ya fara tsotsan nonan nata ita ko sai banka ragedi take tana nishi tana mulmula kan nonan shi shi kuma ya kai hannunsa kan durinta yana shafawa ta ce wayyo zaka kashe ni Anwar bura nake so duk dure na yayi laushi ya gama tara ruwa yace haba bara na ji ya dan nisa ya tsantsa cikin durin ta ce ash Anwar ya fa zakai kisa sarbo da dadi ya tuka nonan ta yi mata kiss akan nonan yace kwarai da gaske Kairat kina da ruwa ya kallo duwawunta yanda suka wani kadawa ya kara girkicewa ya ce wayyo ya fa zanci dadi a rado ya ga hannunsa ya kawo duwawunta yace gidan ruwa gidan dadi ya dinga shafa mata duwawu ta kamo burarsa ta kwanta a cikin ta tace baby na zai sha bura ta ji burarsa ta yi wani tsalle kamar sa kwaci a hannunta yace zauna ki zo tsami ita ta kama ta saka a bakinta ta fara lasar da tana tsotsar ta a hankali ji yake wani irin sabon dadi yana ratsa shi sai nishi yake nan da ya ji burarsa ta yi karfi kamar ta kare nan fa ya miƙe ya kwantar da ita akan gado sannan ya bi ta ya wangal kafafunta ya ga durin nata duk ya jike sai wani sheki yake alamar ruwan duri ya jika shi kenan sai wani sabon ruwa yake fitarwa ya sa bakinsa ya fara lasar durin nan fa ta ji kamar ta bar duniyar da tsabar dadi ta fara buga kafa tana bankar girji sai wani nishin dadi take ya kara dagewa yana ya sa bakinsa yana tsotsar ruwan durin ta yi wata ara a hankali ta fara wani sumbato kamar mai aljanu ya kamo belin durin nata yana tsotsan shi ta matse kansa a cinyoyinta ta saki wata ara ta ce wayyo zaka kashe ni ya ce tashi ki min gobo na ciki ta ce ba zan iya tashi ba Anwar ya kamo ne jingina ta a bango ya ce sunku ya ki dafa nan kasan ku ya ta dafa bango shi kuma ya dawo da bayanta ya dan kafar ta guda daya ya saita gurarsa da rabin durin ta ya fara tura mata ita a hankali ta ji ta wani dumu a cikin durin da ta ce ah yi a hankali yana tura ta a hankali yana ji wani sassanyen ruwa na taɓa gurarsa wani irin ruwa ne mai shegen daɗi ya ji ya yi kamar ya suma a wajen aikin daɗi kawai jin shi yana cewa wayyo daɗi zaki kashe ni kina da ruwa Kairat ita ko ta ji gura a cikin durin ta fara jin daɗi ta ji ya yi gwazo ta ce ah ni ka ci ni ka buga min gwazo sannan ya zabura ya fara buga mata gwazo a hankali har ruwan kawai kake ji yana fita yayin da yake buga mata gwazo wani shegen daɗi ya ɗauke su daga su biyu sai ne shi suke suna sumbato bayan kamar minti biyar Anwar ya kwantar da ita kan katifa ya ci gaba da buga mata gwazo nishi take tana ah cini dai na kusa a san kawo abinda Kairat ke faɗa ci kenan shi kuma sai nishi yake yana gurnani kamar zaki yana cewa wayyo baby za ki kashe inda daɗi
suka ci gaba suka tuka dakin nan da ihu da ihun dadi kai ka ci ajanu ne da su karaji te wani irin ruwa mai kauri da dumi ya soka a mahaifar ta ta ji wani shegen dadi a yayin da shi kuma Anwar tuni ya kasance a katifa kamar su mummy sai ni sheki ita ma a kwance take gefen sa suna kallon juna da kansu idanun su ya kada yayi canja kala wani shegen dadi suke ji a lokacin karfe 5 da rabi suka tashi suka shiga wanka dukan su suka karaci iskancin su ciki ni dai ban san me suka yi ba suka fito bayan sun fito ne kare ta kamo hannun Anwar tace zo ga samu ka kaya kai taho gaban ta dangadan burar sa sai ta kama burar sa tace ke wannan burar ba kya gajiya da cin duri ne ina yanzu sha gama cin duri na yanzu kuma me kike nema Anwar ya danyi murmushi yace ke din ce dadi ne dake shi yasa ba ta so ta tafi ta bar dakin nan anan saboda za ta yi misin linjita karin kai dariya tace ni fa ba kai nake tambaya ba mallam abin da take jiyar da ni dadi nake tambaya wato bura ta kamo ta ta mata kiss a wajen fitar fitsari tace ina son bura kina sa ni nishadi kina ci na yadda nake so Anwar dake tsaye a gaban ta ya kamo nuwan ta ya dan matsa yace nuna ina son kasancewa da kai kai ka da laushi ga ruwa ga dadi sha yasa baki ya tsotsi ruwan nonon ta ya kai hannun sa wajen durin ta ya tabo durin ta sannan ya ce Allah sarki farin ciki na mai kore damuwa kai ne ke sa burata ta miƙe a lokacin da mun shirya ba kai ne mai maida ni dan karamin yaro a gaban yarinya kai ne ka sa na taso tun daga bauchi yau gani akan ni yana yi yana shafa mata duri karar ta ji wani zirr a cikin durin ta ta fige hannunsa ta ce kai ka ga fa yanzu na fito daga wanka su baki ka ƙara jiga ne Anwar ya sumbace ta a baki ya ce ai ke kika fara kama min bura ba ni na fara ba ke su kike sai na sake wanka kin sani fadan sha'awa ne karar ta shagwabe a jikinsa ta ce wallahi burar ka ce akwai dadi kana bani jin dadi da ita shi yasa bana so ka tafi ka bar ni Anwar ya dago kansa ya kalle ta ya ce duk matan da nake ci ban taba cin macen da ta kai ki ruwa da dadi ba da ya rikitar da mutum lokaci guda sai ki ni ma bana son tafiya na barki ina son kasancewa da ke kar ta dauki gajiyar wannan sa tana kallon burarsa haka ta saka masa kayan sa ta saka masa gaba daya sannan shi ma ya dauko fantin ta ya saka mata sai gama shiryawa tsaf kar ta kalli Anwar ta zuba masa ido shi ma ya zura mata ido akai kallon kallo na minti biyu sannan suka runguma juna suna tsukar bakin juna sifin minti biyar a haka sannan suka cika junan su suka nufa hanyar fita suna kuka haka Anwar ya tafi ya barta ta dauko 10,000 ta bashi yayi kudin mota ita kuma ta kira direban ta yazo ya dauke ta sai gida a hanya ne direban ta ya jiyo da kansa ya kalle ta yace baby bana son ki shiga damuwa kuma tabbas ki gaje gida a haka Alhaji ko Hajiya suka ganki za su tantance miki kallo hanta cikin karaje ta kada ta razana ta taushi da masifa kai baka da hankali ne ni zaka zo kana fada wa irin wannan maganar banza me ka gani a jikin na wato yar iska ce an ce maka ka kiyaye ni fa ko kana zargi na ni dida bai taka burki ya sai ya sunkuyar da kansa ya kara cewa hakika ranki ya dade ni masoyinki ne bazan bari ina ganin abu yanzu ya shigar da ke damuwa ba zan fada miki gaskiya sai take hakuri inda kike gani na ba bakuncin duri bane na ji ɗan mata da dama ba ɗaya ba ba biyu ba ba wani sirrin mace wanda ban sani ba kada ta dakatar da shi da hannu tace dakata yanzu me kake nufi ka fada min ban gane inda ka dosa ba kana nufin ka ce an yi lalata da ni jira bai gyara murya ce ba wai ina nufin bane haka an yi lalata da ki ne kuma kowa ya ganki a hakan nan inda ya saba ganin matan da ake ci bayan an ci su ko kuma yana cin duri to yana ganin ki ya san an ci ki shi yasa nake tsoron ki je wajen Alhaji da Hajiya a haka ya daga kai ya kalle ta ya kara da cewa karki tunanin wai dan na dauko ki a hotel ne na gane haka a'a ko daya hasali ma ko a makaranta na dauko ki aka ce wallahi zan ci an ci ki ko zaki iya rantsa min cewa yau ba a ci ki ba idan da zaki amince da ni da zan baki hanyar da zaki kubuta ba tare da Alhaji ko Hajiya sun gane an ci ki ba kin mu afuwa idan zance na yayi batsa da yawa saboda haka na saba furtawa a zantuka na ya taka motar zai tafi kenan kai ta dakatar da shi ta ce wace hanya kake ganin idan na biya jiya ko Alhaji ba za su gane an taba lalata da ni ba direba ya ce akwai amma sai kin bari ni ma na ji muryar tukunna kada ta kalle shi ban gane me kake nufi ba ni ma a dan san min na ji dadin ko kadan ne Hajiya ko nonon nan naki na taba ai na ji dadi ba dan kadan ba to ma sararu anan da zan tsaya da bako wannan labarin mai suna Balagar Kairat kashi na biyu mada channel dinmu da ke kan